amma ke yin saboda kauyancin ki kina ganin gyaran jikin ma ai ƴan matan zamani ne wannan ƴan iyayi ne suke yi wallahi ba wani iyayi ba haram bane ki je a gyara miki jikin ki ba halawa za a miki ba ko dirka za a yi miki ki je a yi miki ki biya kudin ki duk inda kika debi wata biyu wata uku kin fara jemewa kin ga kin dan fara fita daga hayyacin ki je ki dan tara kudin ki kai su gyaggyara ki Allah wallahi to ai matsalar ku kenan an ba